nan ita ce ofishin jam'iyyar PDP na karamar hukumar alkalire, yayin da mutane suka halara don shaida bikin tabbatar da babban Muhammad Aliyu a matsayin sabon shugaban jam'iyyar a matakin karamar hukumar. Bikin ya hada gagarumin taron hakikanin masoya, jigajigan jam'iyya, mambobin jam'iyyar da sauran baki na ciki da wajen alkalire. Da yake jawabi a yayin taron, tsohon kwamishinan ma'aikatar ayyuka da sufuri Abdulkadir Ibrahim ya jinjina wa sabon shugaban yadda ya bayyana gamsuwarsa game da makomar jam'iyyar nan gaba a ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban. Saboda haka magana ta ɗaya ne ga shugabannin jam'iyyar PDP, ba ka iyawa, ba ka gamawa, ba a yabawa. Abin da yake rike shugabanci shine adalci. Tsini kake baka rutse da lu. Adalci shine yake rike shugabanci. Shehu Usmanu dan Fodiyo, Allah ya masa rahama, ya ce mulki yana yiwuwa da kafirci da adalci, amma baya yiwuwa da musulunci da zalunci. Abdulkadir daga nan sai ya bayyana kokarin da zumma na babban Muhammad Aliyu wajen ci gaban jam'iyyar, sai ya kira a gare shi da ya ja kowa a jikinsa a matsayinsa na shugaba. A nashi bangaren, shugaba mai barin gado na jam'iyyar Alhaji Babayo Idris ya masa fatan gamawa lafiya. Saura da suka yi jawabi a yayin bikin sun yaba da samun babban Muhammad Aliyu a matsayin shugaba, yadda suka bayyana shi a matsayin wadda zai kai jam'iyyar gagaci. Sun kara da cewa jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin shi zai kawo haɗin kai da kuma ci gaba wa jam'iyyar cikin shekaru hudu masu zuwa. A jawabinsa jim kaɗan bayan ya sha rantsuwa, sabon shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar ta alkalari, babban Muhammad Aliyu ya bayyana farin cikinsa da godiyarsa wa 'ya'yan jam'iyyar haɗi da masoyar PDP na yankin. Sabon shugaban ya bayyana yunkurinsa don yin aiki ba gajiyawa don cimma manufofin jam'iyyar PDP. Muna da bukatan mu kawo sauyi a wannan jam'iyya. Muna da bukatan mu kawo sauye-sauye idan kuka ba mu haɗin kai. Muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma Sanata Bulan Muhammad Abdulkadir Ɗaurin Bauchi tare da matarsa Sarauniyar Bauchi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya maida kowa gida lafiya. Bayan gabatar da shugabannin jam'iyyar ne aka miƙe zuwa wajen liyafan cin abinci, wadda a nan ma abokai, magoya baya, jigajigan jam'iyya haɗi da iyalai, wadda duka suka goge wuya da abinci da abin sha haɗi da kiɗa da rawa. Tsayawa ne saurara kuma gaskiya yana tsage ta a sunan gaskiyanta babu wani abu. So alhamdulillah, in Allah ya yarda za a samu gagarumin ci gaba a party ne. Ya shine ya daga rike matasa domin ya ga soyayya, ya ga soyayya, ya ga soyayya, ya rike matasa, ya rike jama'a kuma gaba ɗaya, mata da maza. Taron jam'iyyar na 2024 ta bayyana babban Muhammad Aliyu a matsayin shugaba, Sani Musa Dankani a matsayin mataimakin shugaba, Ciron Bakoji Duguri a matsayin sakataren, da kuma Alhaji Yawale Suleiman Yalo ma'ajin jam'iyya da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Salmanu Idris Dajin, shirin Muleƙa Mu Gani.